Baka subscribe ba idan baki subscribe ba to maza a garzayewa an tayo a suburbudo a kafta mana subscribe haka zalika a mazgi wannan hatimin na kararrawa ta yadda akwai da yaushe da muka dora sabon dauka za a sanar da ku a daidai wannan lokaci. Hubbin Nabi da haka barkan da sake rinjawa da ku a cikin wani sabon shirin karatukan malaman musulunci wanda ke zuwa muku daga tashar Anas AA TV. Ni ne naku Anas Abdulrahman Amin nake cewa a sha kallo lafiya ba tare da bata lokaci ba, bari mu je ga malaminmu na farko, wato za mu je ga wannan babban malamin Sheikh Dr. Abdallah Gadon Kaya inda ya yi magana akan 'yan mata. Wallahi azimu tarin kuɗi ba shine jin daɗin aure ba. Iyaye na mata musamman 'yan mata masu tasowa ba a yi aure ba, wallahi kuɗi da kuke gani wallahi ba shine jin daɗin aure ba, soyayya shine jin daɗin aure. Ki samu mijin da yake mutuwar son ki, ba wai so ba, mai mutuwar son ki, kamar zai mutu a kanki, wanda za ki talakwaikwaya shi kamar fulawa. Irin wannan ya fi daɗin zama. Da fatan 'yan mata sun saurari ko kuma sun ga wannan shawara da wannan malami ya bayar. Bari mu je ga wani babban malami Tijjani Yusuf Kuruntum, shi kuma ya yi magana akan tarbiyyar yaro. In yaro ya kai shekara 7 me ya kamata iyaye su yi. Daga inda ɗanka ya kai shekara 7 ka yi ƙoƙari ka sa ido ka gano ya iya sallah, ya iya alwala, ya iya ruku'u, ya iya sujuda, ya san me ake faɗa in an yi ruku'u, ya san me ake faɗa in an yi sujuda, ya san me ake faɗa in an yi zaman tahiya. Ka sa ɗaci akan haka, sallah ba za ta bar shi ya zama ɗan iska ba. Da fatan iyaye sun kalla kuma sun sari abin da shi wannan malami Sheikh Kuruntum ya bayar. Bari je ga malami na gaba, wato daga wannan malami Sheikh Dr. Bin Usman Kano ya yi magana game da shugabanni. Idan kuna da shugabanni jahilai da malamai makwaɗaita da masu kuɗi marowata da mabiya wawaye, to kun shiga uku sau. Waɗannan su ne rukunan bala cikin al'umma. To bari mu je ga wannan malami ya yi magana akan batun ajiye gemu. Duk wanda bai da gemu tashi layin mata kawai. Wani ya je jan baki da Allah ya sa gasar kamar na ba mu wuri idan dan kwani. Ƙarya suka yi? Gaskiya ne. Kaga mutum baya da gemu mace kawai. Dai ka sai da ka sa mamu da Allah samu. Ka fahimci wannan? Gaskiya magana ka kalli mai gemu. Kada mu dawowa, kar kuma da wannan shiri yana zuwa muku daga tashar Anas AA TV. Ku danna subscribe, kana ku danna kararrawar sanarwa domin sanar da ku idan mun daura sabon shiri. Bari mu je ga malamin na karshe, wato Sheikh Nazifi Alkarmawi Kano, ya yi magana a kan aure. Ai ba zan je gidan wani ba, wallahi ni ba na son wane, wallahi ni zan mutu zan fada rijiya. Amma idan aka kai ta gidan wanan nan, saboda tsananin taushin zuciyar mata da kuma karfin jurewar wulakancinsu na wajen maza, tun kajin daren farko za ka ji shiru. Masu kallon mu da fatan kun ji daɗin wannan shiri na karatukan malaman musulunci wanda ya zo muku daga tashar Anas AA TV. A nan zan diga aya a madadin hukumar gudanarwa ta Anas AA TV, sai ni Anas Abdulrahman Aminu da na gabatar nake cewa ma'asala.